Harkan kasuwanci a cikin jihar Gombe na ci gaba da gudana yadda ya kamata, musamman ma kayan hatsi duba da yadda a kwanakin baya farashin hatsin ya hauhawa. To sai dai yanzu 'yan kasuwar na son barka ta yadda kayan ke ƙara sauka a halin yanzu, duk da cewar ma akwai ƙarancin kuɗi a hannun al'umma. So masu kallon gidan talabijin na Base TV, a halin yanzu dai muna cikin kasuwar tudun hatsi ne da ke nan jihar Gombe don jin yadda kasuwar take gudana a halin yanzu da kuma duba da yadda amfanin gona suka fara dawowa nan gida. To sai dai a yayin da BTV ta ziyarci tudun hatsi da ke nan jihar Gombe, inda muka jiyo yadda mutanen da ke cikin wannan kasuwa suke cewa. Yanzu mutane karkara an noma riɗi, yanzu da su muke ta kokowar masara a gauye, shi yasa masara har yanzu ba ta rage kuɗi ba. Yanzu riɗi ne ake ta sayarwa, su ma suke awu, mutanen gauye na awu, nagari na awu. Yanzu da su dai mu muke ta fama, shi yasa har yanzu masara da ɗan sauran rage kuɗinta. Wake kuma da yake ya zo ƙarshe kusan babu shi yanzu, sai dan ƙara kuɗi yake. Da yake yanzu lokaci ne na sabon amfani ya fara fitowa, ko kusan yanzu da yawa dai amfanin su da yawa bai fito ba, yanzu ne da yake fitowa kaɗan to shine kai zama farashin har yanzu yana dan tashi ya dan kuma yi low sakamakon rashin fitowansa sosai. Yanzu wake farashinsa bayan da ba a samu, da kafin sabon wake ya zo akan dan samu sauki, amma yanzu wake ya haura saboda wake karancinsa a kasuwa. Yanzu in ka je kasuwan ƙauye za ka sayi kaya, in ka je neman buhu 50 a ka samu bai wuce ka samu 20 ba. Masu kallon kun ji dai yadda zantawar tamu ta kasance da wasu masu sai da sayarwa a nan kasuwar tudun hatsi da ke nan jihar Gombe, inda suka bayyana mana yanayin yadda kasuwancin ke ci a halin yanzu. Zaliha Babangida Hari, BTV.